bago sannan na biyu muna cin kifi mu kwanta ko ba ma ci ga nama musamman wani gari ana ce masa gwandu ga nama to waɗannan ciye-ciye suna haifar da wani ciwo a larabci ana ce masa burodul jinsi, turawa suna ce masa uric acid. Wannan ciwo na uric acid yana da fitinan da hatsarinsa ya kai matsayin da yana taba kula, yana iya taba maka koda. Na farko daga cikin alamansa shine duk lokacin da ka tsaya za ka yi sallah diga diginka ciwo yake maka, gwiwa na ciwo, kafafu na ciwo, naman kafan kan ka kwanta so kake a dinga maka danna ana matsa, bayan ka sunkuya ya kama, kafaɗarka za ka ji kaman an ɗora maka kaya, jikinka ya dinga zafi, sannan ga kasala da wahala. Wannan ciwo in yayi nisa a jikin namiji har sha'awa yana rage masa. Wannan ciwo in yayi yawa sai mutum ya ji kaman ma ulcer yake da shi, kankanin tafiya sai haki. Saka ce to duk mutumin da yake jin yana da wannan ciwon, kuma in ciwon yayi yawa yana iya hana mutum tafiya. Daga duk tsofin mun nan ciwon kafa da gwiwa da suke duk wannan ciwon yake damun su. Sai aka ce sai a samu ganyen mangwaro guda 7. Ganyen mangwaro guda 7. In aka samu guda 7 za a iya sa masa pure water guda 2. In kuma guda 14 ne sai a sa pure water guda 5. Saboda in ka sa guda 5 akwai wadda in ya ji wuta zai ragu wanda zai nan a ciki sai ka cire adadin da kake so. Sannan Mustapha Mutawalla ya ce a duniya babu abin da yake warware jiki ya kashe ciwon gwiwa da kafa da ciwon uric acid kamar ganyen mangoro bayan ka sha ka yi wanka da shi. Ya ce ganyen mangoro Allah ya albarkace shi, hatta mutumin da yake da tsakuwar koda kidney stone in zai busar da ganyen mangoro ya ɗauki cokali 3 ya zuba a ruwan zafi ya kwana da safe ya sha da yamma. Ya ce tsakuwar da take kodar tana fashewa ta da gurguje ta fita a cikin fitsari da izinin Allah. Ya ce bincike kuma da aka yi ganyen mangoro tana maganin amradin tanafus. In an ce tanafus shine kaga asma tana ciki, bronchitis tana ciki, pneumonia tana ciki, hata masu allergic. In ka tafasa ganyen mangoro ka bayar da safe a sha da yamma, asma da pneumonia duk inda yake jikin namiji ko mace Allah na warkar da shi. Sannan ganyen mangoro yana maganin mutumin da yake fama da matsala na kitse na cholesterol ya masa yawa. Za ga mutum yana da tumbi har wahalar da shi yake yi. Aka ce to in kana so ka rage tumbi dole ka daina cin abinci da daddare ka kwanta, kuma dole ka daina shan ruwan sanyi bayan ka ci abinci. To sai ka yi ta shan ganyen mangoro. Sannan wanda yake so ya rabu da ciwon kafa sai ya kiyaye waɗannan ƙa'idodi guda 9. Ya rabu da nama, ya rabu da kifi, ya rabu da hanta, ya rabu da koda, ya rabu da wake, banda kaza, banda zabuwa, banda baru. Amma naman rago ma akwai uric a cikinsa, koda akwai uric a cikinsa. To idan mutum ya rage waɗannan abubuwa, to da izinin Allah in yana shan ganyen mangoro zai samu sauki, sai kuma daga baya dawo ya takaita cin, kar ya dinga ci yadda zai wahala. Daga cikin abin da ake so mutum ya kiyaye, suka ce duk mutumin da yake so ya yi lafiya ya daina haɗe-haɗen abinci lokacin da zai kwanta, kuma da safe in so shi ne samu, kamar yadda mai tibbul badil ya kawo, ya ce in so shi ne samu da safe kar ka karya da komai, ka karya da 'ya'yan ganyen itatuwa guda 3. Aka ce wani ganye ya fi amincewa da shi, ya ce ganyen da an yi ittifaki duk cutar da take jikin ɗan adam Allah ya mata albarka ana wankewa ba kaman ganyen gwanda. Ya ce in kana tafasa ganyen kana sha, ya ce da safe in ka sha karka ci abinci sai bayan awa guda. Hata masu matsalan zuciya ko kitse ko matsalan ciwon zuciya in suna tafasa ganyen gwanda suna sha ana samun sauki. Hata mutanen da suke da cutar diabetes in da su tafasa ganyen gwanda su sha da safe su sha da yamma ana samun sauki. Sannan mutumin da yake fama da hawan jini, amma sai dai shi matsalar hawan jini an ce akwai sinadarin abinci da ake sa masa na ɗanɗano sai an rage shi. Zaman ko? Lokaci ko? Dole sai an rage shi. Duk abincin da ka san yana da ɗanɗano a rage. Sannan kuma aka ce tafasa ganyen gwaiba kaɗai
ga mutumin da yake da matsalar ido, yana taimaka masa wajen karfin ido, sannan kuma yana improving na brain, sannan kuma yana reducing na cholesterol, sannan kuma yana taimaka wa ɗan adam wajen samun nishadi da nutsuwa a jikinsa. Shi yasa Abu Marwan al-Andalus ya ce ganyen gwaiba kadai in mutum zai mai da shi shayinsa, to duk wani fitinar da yake jiki na kwakwalwa da ido Allah yana yaye wa mutum. Shi yasa kananan yara aka ce a saba dafa musu ganyen gwanda suna sha, yana ba su kariya kuma yana taimaka musu. Gwaiba ko ba ku san gwaiba ba? A? Gwaiba daban, gwanda daban. Gwanda yaya gwandan daji yake? Ta kai ka tsayi? To ita ganyen gwanda ta kan kai wannan filan. Sannan ita kanta gwanda, duk mutumin da ya samu 'ya'yan gwanda na cikin da safe ya ci guda 9, amma kar ya sha ruwa sai bayan minti 30, kuma ya sha ruwa mai zafi. So da izinin Allah, in yana da cutar hepatitis B, a tsakanin wata 2 zuwa wata kwana 70 ake fatan Allah zai warkar da shi. Me dalili kan haka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai saukar da cuta ba sai dai saukar da wanda ya sani, wanda bai sani ba Allah ya sa muna daga shi wanda suka sani. Shi yasa aka ce kuma an hana yawan cin 'ya'yan gwanda, in ba rashin lafiya kake da shi ba, yana hana ɗa namiji aihuwa. Duk ran da ɗa namiji ya ci 'ya'yan gwanda, to a ranan ya yi wa kansa planning. Haka mace ba ta cin 'ya'yan gwanda, yana zubar da ciki. Haka mace ba ta shan 'ya'yan gwanda, yana da sinadaran da yake jijjiga ciki. Parsley leaf da larabci ana ce masa baqdunus. Tafasa shi ya zama kaman shayi ana sha, yana taimakawa ɗa namiji akan abu guda 5. Na farko, ciwon sanyi na mara Allah yana kare ka na UTI. Na biyu, ciwon kafa da gwiwa Allah yana tsare mutum. Na uku, ciwon zuciya. Na 4, yana kare mutum daga kamuwa daga cutar kansa. Sannan na 5, yawan tafasa shi ana sha yana taimakawa mutum wajen ƙarin gani da kuma rage matsala na cutar ido. Abubuwan da muka faɗa Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Ina ganin akwai tsari aina amsa tambaya ko? Wannan yake cewa assalamu alaikum. Assalamu alaikum malam, da Allah menene gaskiyar magana game da ciwon sikila cell disease ko ne ko? Shin ana warkewa gaba daya ko sannan menene ingantaccen maganinsa, musamman irin wanda ke sa ciwon kafa? Akwai littafi at-tadawi bil ashab wan nabatat, littafin Sheikh Jamil Ahmad, yace cuta na sikla tana da magani, inna ma dai su turawa sun faɗi abin da ilimin su ya tsaya ne, sun ce ba ta da magani gurgudan iya binciken su. Yace amma cuta ce da idan an bi hanyoyi guda 3 ana iya warkewa. Na farko, idan akwai karancin jini sai a duba a ga me yake haifar da cutar karancin jinin, sai a magance. Na biyu kuma a duba maganin da ya dace da karin jini. Shi yasa suka lissafo abubuwa guda 3, suka ce yana taimaka ma kashi, yana rage tauna da ciwon kashi, kuma yana hana cutar karancin jini shiga jikin mutum. Sai suka kawo abubuwa guda 3. Na farko, iya binciken da aka yi, babu nono da madara mai daraja da albarka da tsada a duniya kamar na akuya. A Scotland
Algeria in ka ji yadda ake sayansa a dirham za ka yi mamaki. 500 gram ɗinsa in ka ji kuɗinsa za ka yi mamaki. To nonon akuya 'ya'yan larabawa in suna fama da shi abinda suke musu shine sai su nemo ganyen gwanda sai su niƙa shi, in suka niƙa shi sai su sa a cikin nonon akuya a dafa shi, in aka dafa shi sai a sa musu zuma a dinga ba su. Ko da mace ce take da karancin jini in aka bata nonon akuya da zuma cikin ikon Allah ana samun sauki. Amma mace mai ciki kuma ba a sanya mata ganyen gwanda saboda yana jijjiga ciki, sai a samo busasshen ganyen gwanda da nonon akuya a dafa ana ba ma yara. Sannan kuma matsalar da ya shafi ƙashi wadda suke fama da ciwon kafa ko ya kumbura, shi kuma ana sama musu baqdunus, shine da turanci ake ce masa parsley, sai a hada da citta, sai a hada tafannuwa a tafasa a dinga basu suna sha. Sannan in crisis din ya tashi suna kuka, abinda ake musu shine sai a samo ganyen man zaitun a zuba shi a cikin kowace irin madara ana basu suna sha. Waɗannan hanyoyi guda uku ana bin su kuma ana samun sauki. Hanya guda ɗaya muna da shi amma ni ban son sunansa da Hausa ba, amma asalin sunansa da Larabci ana ce masa jirjir akbar. Wannan jirjir akbar kamar mu a yankinmu yana fitowa a cikin rijiya, kuma za ka gan shi a wajen ni'ima yake fitowa ba bado ba.